Wane ne Barde? A mai girma mai sana'a. Ka ji abin da ake tambayar ka? Laifin da ake tambayar ka? Ina ji sallar safo. Bana cinka. Ina ji sallar safo. Sallar safo ba ka yadda ba kenan. Ina amince. Ka amince? Eh mun amince. Mun amince kamar yau. Barde. Kotu ta daure ka shekara 10 a gidan yari. Babu zaɓin tara. Allah ya gafarta malam, a bani dama. Yauwa, magana ta ita ce a taimaka min dan Allah dan ma'aiki. Ni 10 aka yanke min su 3-3 wannan 7 shi ogan da ibi kowa cin kuɗin nan. Shine oga ni taimakon da ya mun ai mana 10-10 ni da shi ga 20 kenan ga 10 ta ga 10 ka ko gaskiya ne malam taimakon da ai mana kenan.